welcome back to my YouTube channel. Idan wannan shine zuwanka na farko ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma bidiyo ya maka daɗi ka danna mana like. Mun gode. Kafa ku manta subscribe at Amina Mens. So, hidindimun sallah ya kuke ya al'amura. Da fatan fa ba a ci nama da yawa ba saboda kar ciki ya lalace. Dan abubuwan da zan faɗa da farko bai wuce in ce idan an ci nama, a tanadi flagyl, a tanadi septrin, and then in ba za ka iya shan flagyl ba saboda ɗacin shi, so za ka iya shan ampiclox don zai iya taimaka maka. So da fatan an yi sallah lafiya, and then you guys ba wai a yanka nama a ci, a taimaka don Allah, don Allah. Wa'inda ba su da shi ɗin nan, ina nufin wanda ba su layya ba, a taimaka don Allah, don Annabi koya a basu. Ba ma sai ka wani ɗaga hankalinka ba, idan ka ɗan tara almajirai haka suka taru, kowanne ka bashi haka guda uku ko biyu ne, zai ci zai sa a baki. In za a bada soyayye zai ɗan bi, don ko ni ka bawa zan sa a baki in ci. Saboda ni ɗinnan kura ce ni ma da kuke gani. So guys, da fatan kuna lafiya. And then don Allah, ba wai a ƙara, ni ban ce kada a kai ma wasu ba, a'a. Ban son a ƙara wa mutum ƙarfi ne. Abin da nake nufi shi ne kamar kai da kai layya, ka san ɗan uwanka ya yi, to wanda bai ba don Allah shi ya kamata a bawa. Irin ku yaranka aka ba mu suka ɗan shiga ɗan gidajen da ba su layya aka ba su an taimaka. Sannan almajiran su ma ɗan babba su. Ba a ɗauki nama kuma a je a kai ma wanda bai ba. Na san mutane suna yin haka sosai, to amma su ƙara. Ni ma fa ku bani nawa naman sallah, ni ban ɗauki ma kowa ba. Kowa ba wanda na ɗauki ma. A bani nawa haƙƙin sallah ɗin, a bani. Zan ci in aka bani. So da fatan an yi sallah lafiya, amma don Allah kuma ban da doguwar tafiya. Guys, na san za a ce za a tafi. Musamman 'yan matan da samarin nan za a tafi yawon sallah. Ban da doguwar tafiya. Za a je gidan yaya ne, za a je gidan dama yayata ta yi aure. Yau wata biyu ya kamata in yi wannan use opportunity in je to don Allah a ɗan haƙura haka a ɗan zauna. A sai irin kamar komai ya lafa. Na sai a je. A ɗan yi haƙuri a ɗan dai zauna ɗin. Kuma ko za a yi don Allah ban da dai doguwar tafiya. Kun san dai halin da nake ciki. Da fatan an yi sallah lafiya. Ba ku bani kayan sallah ba, so za ku ce ni ban yi kwalliyar sallah ba. Ba kuma kwalliyar sallah ne ban ba. In na samu wanda zai bani kayan sallah in sa, zan sa. Tabbas zan sa in na samu. So ba a samu wanda ya zo ya ce Amina ga kaya ki saka ba, ba a samu ba. Ina nan ina jiran ku. Ku bani yawon sallah, and then kwalliyar sallar da ban ba, a bani kayan da zan saka. Kowa ya ce ya Mensi haka ba ta sa gezina ta ba, ba ta saka atamfa ba ne ko lace ne waye duk ba ta sa ba. Ɗan doguwar riga a bayan nan da ake sa shi ma ba ta sa ba. To babu, ba ku bani ba. In kun bani zan sa. Amma kun gani? Kun ga sai na saka muku riga single gashi nan white t-shirt na sa. Kun gane? Na ɗauko ɗan kallabi na ɗaura. So da fatan za a yi hidindimun lafiya. Gashi. Taku Amina Mensi kada ku manta. Amina Mensi. Mutane yawanci suna rubuta Amina Mensi sai su tafi ɗaya account ɗin na wanda ba komai a kai. In za ka rubuta Amina Mensi, normal za ka rubuta with capital letter za ka rubuta letter farko, and then A kenan za ka rubuta with capital letter, and then ragowar Amina, Amina. Kowa ya san yadda ake rubuta Amina. Amina. Okay, sai Mensi ɗin abinda za ku rubuta shi ne Menswy. Menswy. So sai ka rubuta Amina sai ka sa Mensi a gaba. Ba a haɗe za ka yi ba, za ka ɗan ba da gap. Amina
madness kana dannawa za ka gani. So kuma yawanci wasu kan ce in sa YouTube channel ɗina ba sa ganin full abin da suke buƙatar su gani. Eh to kun ga YouTube dama suna da wannan. So abin da kake so sai kai searching abun. In kai searching abun zai baka, za ka gani. So na gode. Dan Allah, dan Annabi a dinga danna subscribe. Dan Allah, dan Allah kun ga YouTube ɗinnan sabo ne. Taimaka ku danna subscribe. Bye bye.